sai mun dawo. Allah ya bada sa'a. Amma Ka zo min da abin nan wanda ka so mun. ba komai karki samu damuwa. Karki samu damuwa. Yau sannu. Lafiya lau. Lafiya lau. Ciwon jiki sosai? A to da gaskiya ya kamata a duba ki. Ina zuwa. Dan rike min nan. Ya kike ji ne? Ya jikin nan? Gaɓoɓin? To za ki iya tuɓe hijabin? What? Funka! A tuɓe shi. Yawwa, to ya kike ji? To za ki iya miƙa da hannu? Yawwa. To miƙa da sannan ba. What? Juya magani. Salamu alaikum. Ah, menene haka? Magani ake masa. Kakkure yana man hankali da matar tawa? Ah, to baka san sana'a na bane kakkure. Gida dan Allah ka yi hakuri dai a yi maganin nan. In kyale ki yana sarrafa ki a gaba na? Ah, to ba magani ake mata ba? Dama ni malam yana mun ciwo. What? Dama ni malam yana mun. A haba da Allah. Ke din ma? Ni ma daga nan. Iko sai Allah. Da bari ni ma na iya maganin. Ban gane ba. Ba shi tarki. Ba ki da jin daɗi ke ma. Ana niyya ba. To kin gane? Ya haka. Da ka tama da ke uwar gida. Biyu. Ina sai da maganin? Kai bari mana. Uwar gida ina sai da maganin kuma kai. Ne. Da Allah ka gida bari ya. Ka kare na ma hankali. Shi ne ba. Me ba ni na. Shi ne za ka mata magani. Ai me sana'a na. Me gida sai na ce maka gadin bayan yana mun ciwo baka ce komai ba. To na ce yanzu. Wallahi baka isa ba. Kai dan banza. Zo mu je. Akwai hijabin. Ku je din. Zo mu je. An fasa. Kowa ya ba na shi. An fasa. An raina hankali. Shige mu je. Dole ma ba gidan nan wallahi. Dole ba gidan nan. Ana samun irin ku? Kwartan banza kwartan wani.